soyayya ta na sa rariya dan in guji cuta Allah ne mai kariya kuma na dace dan na samu mai tarbiya lafazanta da daɗi samsam ba ta a shariya na zan gwanin so dole a yi mini jiniya inda ta bukiyo ɗauki kimantar ba ta soyayya. Sama in kaga yayi zubowa haida bai dace aure in kaga yayi daurewa wannan kauna ce cutar Allah na da yawa daga mai bai mace shi ya hana mu da ke kan kauna an ce mun dace ina da sake a soyayya sai da mace ko ku jiki ya bar aiki tun garabin shi ya saya.
Jagaban International. Seated, I'd just like to very properly, by this formal and respectful mention, acknowledge her presence and the presence of all of After your reception. For Halima, a farewell reception. And for the rejoicing family, the Abdullahi family of Gombe, we have a reception, a grand wedding banquet prepared. Thank you. Our distinguished hostess, Her Excellency Aisha Babangida, once again expressing deepest appreciations and acknowledgements for all of the gracing of this occasion by all of the very distinguished presence. We have all the way from the source, Oni of Ife's Olori, Bora Olau Titi, Ogusi, and we'd like to appreciate the presence of the violin. We're going to do a very, very critical mothers are here. They are going to be performing their first official engagement. Halima, Amaliya, Uncle, it's now your time. Our mom is in the house. Are you happy with her now? Is she smiling enough? Okay. Are you ready? Ango. May I say